cin zaka wani zo ka damu mutane kana wani cewa wani ka iya turo me kayya to kana nan jika kake fa ka wani shahararren bature ne yes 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 ka kare na mu mutane hankali ka gaya mun sunan kayan marmari wa'inda ka sani a yo kuma ai kayan marmari ya Allah ka gaya mun kaman dan wake ji banza kama go tumatur ta ta Allah malam kama hanya ka ko ta abin da ka sani kana mana kariya mun gane ka makare ka abin da ka iya ba abin da ka iya